haka al'amarin Allah yake. Duk yadda kaga mutun yana tilawan Qur'ani wa kansa yake yi wa, ba zai kare Allah da komai ba. Ya ibadi, yace ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na karshenku, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, za su je su tsaya a wata farfajiya daya, a share wani fili, sai a tada duniya duka tun daga kan annabi Adam har karshen duniya, mutane da aljanu a hada su a wannan filin. Fasaluni, kowa na bashi dama ya roke ni abin da yake so. Fa a'taitu kulla insanin mas'alatahu, kuma kowane mutum na bashi abin da yake ya roke ni, ma naqasa zalika mimma indi, Allah ya ce abin da yake guna ba zai yi rago ba. In za ko da isa masallacin ne tara miki ko ya ga miki abin da yake so, ustaz kai kadai ma da ka karar da abin da yake da shi, haka ne kai kadai zaka karar da abin da yake da shi. Allah ya ce inda za a tada duniya duka tun daga farkonta har karshenta, a tara mutane a goguda, kowa na bashi dama ya faɗi me yake so, in ya faɗa na bashi, Allah ya ce abin da ke gona ba zai ragu ba, ba fa zai kare ba, ba zai ragu ba, ba zai ragu ba. Illa idha ma naqasa zalika mimma indi, illa kama yanqusul miqyatu idha udkila albahr, sai dai in allura, in aka tsoma ta a teku aka cire, akwai abin da rata rage a teku, to wannan ma misali ne. Don Allah, kai da kake da wannan, kai da kake da wannan, ka sake ka je ka kama gaibu, gaibu mana wata mata tana da wani malami, ta je ba ta taimako na farin jini yadda za ta yi mamaya, ta to ke ga yasa ba zawara a gida haka dai ma, to shi yana da abin mallakewan, ai in dai har yana da wayannan abubuwan, to ku kalli kannansa da ƴaƴansa da gwaggwaninsa a gari, su sun mallaki mazajen su. Ga ƴarsa tana fama a gidan miji, ke don rashin hankali kice je mallake miki mijinki, za a yi ne ba duniyan ba lahira, me za a yi, tsafi za a yi, harka ce ta aljanu da tsafe tsafe. Jama'a mun fahimta?